Yau za ku ji mu ne da hangen da S-Boy ya yi akan Kabir Tupac. Kamar yadda aka sani, Kabir Tupac dai yaro ne wanda ke trending a social media kamar TikTok. Yanzu za ku ji abin da S-Boy ya ce ko yake hange. Ga abin da ya ce a shafinsa na manhajar Facebook. Arewa akwai sauranmu. A wannan zamani da muke ciki da ɗaukaka na samuwa ta hanyoyi daban-daban, walau ta zallan aiki tukuru, na tsawon lokaci, ko a ƙanƙanin lokaci. Wata sa'in ma sai ka same ta ta hanyar vlog. Masu kallon ƙwallo sun san wannan. A babin ɗaukaka akwai blowing, sannan akwai trending. Duk wanda aka ce ya yi blow, to ya samu ingantacciyar ɗaukaka a bisa harkan da yake. Amma ita kuma trending tana samuwa ne yawanci a bisa yayin wani abu da kake yi, wanda bayan wani ɗan lokaci an manta ka. Misali, waɗanda suka yi trending yanzu an manta ko an fara mantawa da lamarinsu shine kamar su Why America, Bi Yaro, Murja a TikTok, waƙoƙinsu Safara'u da sauransu. Duk yau an wayi gari ba a jinsu kamar yadda ake bibiyansu a baya. Dalilin wannan dogon rubutu shine irin trending ɗin da wannan yaro yake yi yanzu wani abu ne na ɗan lokaci, duba da cewa ba abu bane da zai burge mutane na tsawon lokaci ba. Za a kai stage ɗin da watsa dattin da yake yi a jikin shi ba zai burge kowa ba, wanda wannan dalilin ne yasa na ce da ma makaranta aka kai shi maimakon umra. A baya an kai wasu umra wanda yau ina suke? Ina ɗan madara? Ina na gidan shehu? An kai su umra an dawo da su an yi dumping. Mu ɗauki ɗan madara misali, tsakaninka da Allah mai karatu da kai shi umra da aka yi aka dawo da shi aka watsar, da a ce kuma rehabilitation center aka kai shi sannan aka ɗora shi akan hanyar sana'a, wanne zai fi mai amfani? Umra fa ba wajibi ba ce, ba ta cikin rukunin musulunci, optional abu ne. In kana da halin zuwa kuma in baka da ilimin addini, in ka je umra ta yaya za ka yi ta a daidai? In ba wasa ba, mutum yawon buɗe ido kawai zai je ya dawo. Sanin kanku ne ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda neman ilimi ma wajibi ne akan kowane musulmi. Dan annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Utlubul ilma walau bisin." Amma in ka shiga comment section din nan, zaka ga abin mamaki cike da bakin ciki. Abinda S-Boy kenan ya ce akan Kabir Tupac. To jama'a, bayan haka an ƙara samun wasu da suke aikata sifar abinda Kabir Tupac ke yi, mata da mazansu a social media. Ko meye naku ra'ayin? Ku sa mana a comment section. Mun gode naku a koda yaushe. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan shafi namu, ku yi subscribing, ku yi sharing, ku yi comment, ku yi liking. Mun gode.